أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ينوى الأمة من زال صلى الله عليه وسلم وإيمانا دا أبن الله كدر منا ميدا مباين ساني شين أبنجي مو شيكي كدر كومي Allah ya gyarbe mu a cikin wannan zamanin da muke ciki da waɗannan watannin da ake ciki hankalin duniya ba a nisa ake ba game da wannan cutar da Allah ya kaddara ma bayinsa ya fara da kasan China kuma ya bazu a duniya baki ɗaya. Wannan cutan baya bambanta musulmi da kafiri da mutum kirki da mara kirki, duk bani adam ne an laiki kaddara mana annoba wanda kuma ba wannan zamanin ba ne, duk zamanin da suka wuce an laikan su kowane annoban ya kaddara ma bayinsa. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce wannan cuta ne najasa ce wanda an laiki kaddara akan bayinsa wanda suka mutu a ciki sai zama shahidai a ranar tashin kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ka'ida mai girma wanda hadisi Abdurrahman bin Auf ya ce za sami'tumu bihi al-ard idza sami'tumu bihi al-ard, in kun ji shi ya faru annoba ko rara ya faru a kasa fala tukaddamu alaihi, kar ku shiga, kar ku je can. Wai za waka bil ard, in kuma ya faru a kasa wa antum biha kuna ciki fala takhraju firaran, kar ku fita a ciki domin gudu da wannan da abin da Allah ya kaddara. To abin da duniya suka sabawa kenan, yanda cutar ya kama China shi kasashe manya-manya suka shiga da gidaje su doki mutanensu, shi ne aka baza shi a duniya. Duk yanda Allah ya ba su hankali da tunanin na zancen lafiya sun kasa gane wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shigowa China a doko mana wanda ba su kamu ba da masu tukan jirgin sama da yauce-yaucen da aka kwaso aka shiga da su a kasan duniya, kin hadisin manzo Allah ne kawo waɗannan abubuwa sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wani hadisi da muttafaka alaihi ya ce la yuridu mumarid ala musih, ya ce kora kuma ne mara lafiya wajen da suke shan ruwa to kora koro rakuma masu lafiya sha wannan wurin, kar hada su gu daya. Hadisi muttafaka alayhi Buhari da Muslim suka rawaito shi cewa rakuma mara lafiya wajen da suke shan ruwa ka kwaso rakuma masu lafiya a kai su sha wannan wurin, ma'ana kar hadu ka cutan ya gu daya. Manzala ne gaya mana wannan abu sallallahu alaihi wasallam. She yanzu duk abin da ya same mu yanzu bi ma ka sabata aidina, mu muka nema muka shiga kasan da ake yi muka kwaso su muka yadawa. To amma alhamdulillah an tashi sai ana neman magani ana ta fama, kuma Allah da ya kawo shi shi ke genya abunsa. Abun bakin ciki akwai wanda suke cewa China cutan ya kare su yi kokari, ba kokarin su ba ne, lokacin ne ya Allah ya dauke masu, ko lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan fada kasa daga ba Allah ya dauke masu ba da wani feshin ba. Kwarara, malaria ya abin da ya shafi gudawa da kumburin ciki wanda lokaci ake ta ta'un ikan zo kasa ba tare da feshin ba, shi lokaci ya kai Allah ya kawo da shi. Ya zo lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sauraka duk abin da aka dauka matakin da aka dauka sababi ne, amma shi da lokacin Allah ya je yayi. Wuraren da kake gan shi man ya zo lokaci ne zai tafi, ya yi haka. Cuta nan Afirka an yi shi lokaci ya kai kuma Allah ya dauki kayansa. Saboda haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam turawan sun yarda annabi ne kuma ga abin da ya faru. To amma abun bakin ciki sakon da muke so mu yi nan mu al'umman Afirka musamman nan arewa
da ya kamata a ci afirka mu yawan ya nuna da son aji ne ya zama muna da hankali. Ya za a yi a zo a ringa ya izgiri da aji ne cewa a doko bakara za a ganga shi a cikin kur'ani bakara a jika shi a sha, musamman iyayenmu mata da tunanin su kaɗan ne daga magari mutane. Duk ko ina ka gan gashi shara ba da umarni a cire shi don a huta, in ma gashi ko gemu ko hammata ko gaba shari'a duk wannan gashin a kawo da shi a samu soki. Shi aka doki wannan gashi aka ce Kur'ani ne, a cikin Kur'ani an bude gashi za a gan Kur'ani akwai gashi a ciki